ga minista na communication wanda ana ganin wai yana da alaka da addini kawai yayi kokari ya toshe wannan kafan ya gagara gashi nan har dai sauka bai komai musulunci ba. A kasashen musulmi wadda ba ma na musulmi ba nawa ne suka toshe kafan TikTok, nawa ne? Bara ku ya bada misali anan ba ku? India ba su toshe ba, China ba su toshe ba, kasashe ne suka toshe. Bar ma maganar China ai can ya fara bullowa, to amma Japan fa, India fa, a matsayin ka na commissioner a minista na communication kawai ba za ka yi hana wannan barnan ba. Wannan barnan kawai TikTok, duk wani ya shege da yake zuwa a TikTok ake ka gagara. Waɗanda ba san addinin sa ce a yan samu minista mai alaka da addini zai gyara addini, mai gyara gaba da ya gyara na addini tun hawansa, in ba neman kuɗinsa da yake yi ba. Neman kudin sai yake yi ba wani abin da ya gyara. Gaya mun ɗan Isa Ali aikin da yau addini, gaya mun ɗaya da yawo a wansa a fili wanda ya amfani musulunci. Gaya mini, na kalubalance ka Isa Ali, gaya mana aiki ɗaya da kai musulunci banda wahalar da mutane da kai. Ka zo kai musu ƙaryan cewa wai a kamfanonin waya suna ɗebe mutane data. Yanzu ne masu ke ɗebe mutane data, yanzu ne masu ke ɗebe, ka sa su ɗebe me kai? Aka zo aka sa magana NIN, aka sa mutane suka dinga layi za a hana bandi. Gaya mu da bandi da aka hana. Makaryaci. TikTok din nan kawai sai Allah tambaye ka kai TikTok din nan, tunda ka samu dama kuma daman za ta kubce. Wallahi ka samu dama kuma baka yi amfani da daman ba, wanda ana ganin kaman kana da alaka da addini, ko da ke dama wanda ba san shi bane suke ganin haka. Ai ni na dade na kalubalantar sa, na dade saboda na san shi. Yawa na san shi. Saboda ka TikTok din nan cuta ne, ya bata tarbiya, ya cutar. Duk in mutum ya kai tacaccen rashin kunya to sai je shiga TikTok kuma, sai je shiga TikTok a toshe kaban anki. Wallahi sai Allah tambaye ka, tunda ka samu dama ka ki amfani da ita, ka ki amfani da ita. Ana bata tarbiyyar kuma ba wanda suka fito a TikTok din a Najeriya suke rashin kunya kamar ƴaƴan Hausawan mu musulmi. Su ne ko ba su bane? Ni ba na shiga, ku tambaye ma shiga, ana ba mu labari, ku tambaya ku ji, ku tambaye ma shiga su ƴaƴan waye. Kuma wannan zage-zagen da suke wa malamai a ciki suke shiga suke zage-zagen, ko ba ciki bane? ƴan mintuna kaɗan su yi zagi su sauka abinsu. Allah ya sauwaka. Kuma yanzu shi ne wani wakilce shi, kuma da ka zo nan baka ce mun shi dan wakilta ba, sai da bayan na hau sai na gaba yadda dai sai na ce kai ƙarya ne, ni ba dan ɗarika ba ne, bana wakiltan dan ɗarika. Sai guri ya rikice, sai jiri wuka ke yan ɗariku suka dinga fito da shi na Tijjaniya. Billahi la ilaha illa huwa, har wani ya kai mu suka kafa na. Muna sama da Isa Ali an kai kusan minti 30 ana kikiki ga kayama da a sauko da ni, yan ɗariku sun kewaye da su kashe ni. Don Allah ina tambayan ku jama'a, da nan da ni da shi in za a auna waye mai wani hasada, wake so ya kauda wani? Tsakani da Allah ku yi masa adalci ko min adalci. Kun san wani abun mamaki? Bayan an ɓoye ni da karfe 1 dare aka dawo da ni Bauchi, aka yi smogalin ɗina. Kun san mutanen Gombe 'yan da'awa da sauransu mota guda suka ciko suka zo suka min jalje suka ce malam kai hakuri, wannan abin da ya faru ba mu ji daɗi ba. Mu ma kanmu mun daddaku da 'yan ɗariƙun nan kafin su bari muka fito da kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, har yau da nake magana Isa Ali ko jalje bai taɓa mun ba. In ya mun jalje kar Allah kai ni gobe. Jalje